Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon Sirrin Rayuwa TV. Barkanku da wannan lokaci, fatan mun tashi lafiya. A wannan lokaci za mu tattauna akan abubuwa guda 6 ko zuwa 7 ko 5 wanda za su iya sanyawa ƙasar Iran ta yi nasara a wannan yaƙi da ake fafatawa. Na farko dai shine taimakon Allah da kuma addu'an musulman duniya. Idan kuka duba za ku ga a gurare da yawa a Qur'ani Allah yana cewa wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin ko wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin. Da irin kan min fi'atan qalilatan galabat fi'atan kasiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. To idan muka duba a irin wa'innan abubuwa da kuma addu'ar musulmai a Najeriya ko kuma wasu wurare kamar Saudiya da ƙasashen dai musulmai da yawa irin suke ma addu'ar Allah ya bata nasara a wannan yaƙi da ake fafatawa. Idan muka duba da karɓar addu'ar musulmai da Allah yake kamar inda yake cewa qul ma ya'budu bikum rabbukum wa yad'ukum, idan ba domin addu'an ku ba Allah ba zai kula da ku ba. To idan har Allah ya kula da mu akan wannan addu'an da muke yi, da irin wannan abubuwan zai iya baiwa Iran nasara akan wannan. To wannan dai shine abu na farko wanda zai iya sanyawa Iran ta yi nasara, wanda kuma babu kamar shi. Sai kuma na biyu shine yawan makaman Iran da take da su, wa'inda suke kuma wa'insu masu arha ne ko masu ɓanna da yawa. Jirage marasa matuƙa, missile da kuma drones wa'inda suna da arha, suna da wahala, wa'inda idan har ta harba su da yawan gaske ko kuma ta harba su a wasu wurare, to duk za su iya sanyawa kafin ƙasar maƙiya ta yi ƙoƙarin dakatar da su ta ɓannar kuɗaɗenta masu yawan gaske. To wannan zai iya sanyawa akan irin wannan abin zai iya sanyawa ƙasar Iran ta yi nasara. Na faɗa muku da taimakon Allah babu kamar shi. To mu dai je akan wannan. Sai kuma na biyu, shigar ƙungiyoyi waɗanda suke goyon bayan Iran, waɗanda wasu in sun kamar Hezbollah a Lebanon da kuma Ansarullah Houthi kenan waɗanda suke a Yemen, da kuma wasu ƙungiyoyin Shi'a da suke ƙasar Iraki. To wannan abin idan har suka shiga, waɗannan ƙungiyoyin suka shiga a yaƙin kamar yadda Hezbollah su sun riga sun shiga, to wannan abin zai iya sanyawa ƙasar Iran ta yi nasara da taimakon Allah. Sai kuma na uku shine tsawaita yaƙi. Idan har wannan yaƙi ya tsawaita, Iran tana amfani da dabaru da kuma makamai masu arha wanda za ta tilasta wa Amerika da Isra'ila kashe kuɗaɗe masu yawan gaske kafin su kare kansu. Misali zan baku akan wannan drones na Iran, kamar yanzu za mu iya cewa zai iya kai dala 20,000. Missile na Amurka ko Isra'il, to su kuma miliyoyin kuɗi ne, miliyoyin daloli ne kafin su samu su yi amfani da su gurin dakatar da hare-haren ƙasar Iran. Sai mu je na gaba girman ƙasa da guraren ɓoye makamai da Iran ta kasance tana da su. Iran tana da faɗin ƙasa sosai, kuma sannan tana da gurare na ɓoye makamai kamar drones da kuma irin missile da bunkers da wanda a guraren da take da su wani gurin cikin ma dutse ne. To a irin waɗannan guraren kai hari ma a can gurin zai yi wahalar gaske, ko kuma gane ma akwai su a gurin, ba dai har a kai hari a iya lalata su. To a irin wannan zai iya sanyawa ƙasar Iran ta yi nasara a wannan yaƙi da ake fafatawa da taimakon Allah. Sai mu je na gaba shine taimakon wasu ƙasashe. Misali ana cewa Russia tana taimakawa Iran gurin sanar da ita wa'insu gurare da sojojin Amerika suke a gurin. Kaga idan har tana taimaka mata irin wa'innan abubuwa, to shi ma zai iya sanyawa ƙasar Iran ta yi nasara da taimakon Allah ta'ala maɗaukakin sarki. A taƙaice dai za mu iya cewa za ta iya yin nasara domin taimakon Allah da kuma taimakon Allah da wasu ƙungiyoyi da wasu ƙasashe da kuma yawan makamai da take da su da kuma dubaru da ƙarfi da Allah ya baiwa ƙasar Iran. Muna fatan Allah ya sa mu ji alkhairi, ya taimaki 'yan uwan musulmai. kar ku manta da sharing, subscribing domin ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuma kawo muku labarai masu inganci. Ni ne naku Muhammad Ishaq.